Wato asiri yana ta ƙara tonuwa, gaskiya tana ta ƙara bayyana game da halin da ƙasar Amurka take ciki a Gabas ta Tsakiya, musamman a wannan yaƙi da take ci gaba da fafatawa da ƙasar Iran. Haka zalika ƙasar Rasha ta yi harin ramuwar gayya a kan ƙasar Ukraine. Insha Allahu a taƙaice waɗannan abubuwan guda biyu su za mu tattauna da ku a cikin wannan bidiyo. Wato gaskiyar da take bayyana shi ne ƙasar Iran ta shawarta ko kuma ta gargaɗi ƙasashen Larabawa cewa ku yi ta kanku, ƙasar Amerika fa ba za ta iya kare ku daga farmake-farmake ba idan kuka shiga wani yanayi na yaƙi ko wasu matsaltsalu da ‘yan uwanku da kuke yanki ɗaya. Wannan maganar gaskiya ne, har ta kawo musu da misali da cewa su yi duba da abubuwan da suka faru a wannan yaƙi, domin kuwa ƙasar Amurka fa ta kasa kare kanta daga farmake-farmaken ƙasar Iran, balantana har ta iya kare ƙasashen Larabawa. Wannan shi ne gaskiyar da ta bayyana a zahiri. An ga yadda aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, wanda ƙasar Iran ta yi ta retaliation a kan sansanin sojojin ƙasar Amurka, wanda ta yi ta samun gagarumar nasara a kan waɗannan hare-hare, har sai da ta kai ga ƙasar Amurka ta biya maƙudan kuɗaɗe a daina ɗaukan hotuna daga tauraron ɗan Adam ana haska ma duniya irin mummunar ɓarna da asarar da aka mata, kada hakan ya zama mata abin kunya. Amma ita kuma komi ƙanƙanuwar nasara ta samu, to wannan nasarar fa za ku ga yadda ake nanata ta, ana watsa ta, ana yaɗa ta a faɗin duniya, ana kambama ta, domin a ce ai babu kamar su, su ne gagara-badau, ba wanda ya isa ya ja da su. Amma fa duk yadda ka kai ga kai manipulation, ka ɓoye abubuwa, ba za su taɓa ɓoyuwa ba sai gaskiya ta bayyana a zahiri. Abin da yake faruwa shi ne sai ma fa bayan wannan yaƙi za ku ji labarai kala-kala, za ku ga gaskiyar abubuwan da suka faru. Amma duk da haka dai wasu abubuwan dai ba sa iya ɓoyuwa. A da fa ƙasar Iran cewa take ƙasar Amurka ko ta tsiya ko ta tsiya-tsiya sai ta bar Gabas ta Tsakiya. Ana ganin ta yaya Iran za ta iya wannan aiki? Ƙasar Amurka fa ake magana, sansanin soji manya-manya irin waɗannan a Gabas ta Tsakiya, wai ƙasar Iran ta rinƙa magana a tuge su, a tafi da su, ai ba zai yiwu ba. An kashe biliyoyin ɗarurrukan daloli wurin kafa waɗannan sansanoni, wurin kafa radars da abubuwa masu matuƙar muhimmanci military installation. Ta yaya za a ce a cire su? Ashe ko idan kuka ga wuya ta kai wuya, babu wanda zai ba ku shawara da kanku za ku tattara waɗannan kayan yaƙi ku tsere. Maganar da ake yi fa, ƙasar Amurka ta fara nazari na tattara waɗannan sansanoni ta rage musu ƙarfi a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Larabawa ta mai da su ƙasar Yahudu. Wannan shi ne labarin da yake trending ya bayyana a sama-sama, na kawo muku shi domin labarin ni kaina ya faranta min rai, ya min daɗi, saboda asirinsu ne ya tonu. Wato kun san a faɗin duniya kaf fa ake magana, ba wai a Gabas ta Tsakiya ba, ƙasar Amurka ba ta da sansani soja mafi girma da ya kai wanda yake Qatar. Shi ne sansani mafi girma. Haka zalika tana da wani sansani a Bahrain wanda ake ce mai US Fifth Fleet. Shi ma wannan sansani gagarumin sansani ne wanda yana ɗauke da military installation na ƙasar Amurka na biliyoyin daloli, ɗarurruka. Ana ajiye jiragen yaƙi kala-kala na ƙasar Amurka a wannan sansani, wanda wani abu da zai ba ku mamaki, da zarar an fara faɗa da ƙasar Iran da ƙasar Amurka, za ku ji an ce Iran ta kai hari US Fifth Fleet a Bahrain, US Fifth Fleet a Bahrain. Motsi kaɗan kawai za a ga Iran ta sarfafi makami, ba za ta tsaya ba sai Bahrain. Mutane ba su fahimci me a Bahrain ɗin nan ba, amma su ƙasar Amurka sun san me a wannan yanki, kuma ita Iran ta san irin ɓarnar da take yi ma ƙasar Amurka. Kamar kuna faɗa da mutum ne ka gano lagon shi inda bai so ka taɓa mai, da ka taɓa mai ka yi nasara a kansa. To haka fa Iran ta gano wannan sansani. Za ku ga ba zato ba tsammani, ko a 'yan kwanakin nan da aka yi ta ɗauki ba daɗi a Strait of Hormuz, ƙasar Amurka tana karya yarjejeniya tana kai ma Iran hari. Za ku ga ai ƙasa biyu kaɗai ake kai harin, daga Bahrain sai Qatar, wanda sai Kuwait, sai ƙasar Kuwait. Nan Iran kawai take kai hare-hare, saboda nan ne lagon ƙasar Amurka. Maganan da ake yi yanzu haka, ƙasar Amurka duba da masifu da bala'i da hare-haren ƙasar Iran, ta ce tana so ta tattara wannan sansani ta mai da shi ƙasar Yahudu, wanda za a kafa sansani a nan, wanda ake ganin cewa wasu daga cikin makaman ƙasar Iran ba za su ringa samun damar farmakar wannan sansani ba. Haka hare-hare na drones da take kaiwa
nan ma za su yi sauƙi. Mummunar asara na biliyoyin dukiya da ƙasar Amurka take a Gabas ta Tsakiya zai ragu. Sannan kuma ƙasar Amurka ta ce mafi akasari air defense system ko kuma garkuwar sararin samaniyar ƙasar Yahudu ta ɗan fi ƙarko a kan ta ƙasashen Larabawa, wato idan ƙasar Iran ta kawo hare-hare a can da akwai possibility ɗin rage ma hare-haren kaifi ta yadda ba za su rinƙa mata ɓarna mai yawa ba. Wayyo Allah, wannan shi ne labari mai daɗi yau da na karanta, wanda ƙasar Amurka ta yi admitting ɗin defeat a hannun ƙasar Iran. Ta nuna tana jin tsoron sojojin ƙasar Iran da farmake-farmaken da suke kai mata. Sannan kuma a nan inda ƙasashen Larabawa za su fahimci gaskiya, to ya kamata a daidai wannan gaɓar su raba gari kawai da ƙasar Amurka. Su dare su ce ba ma yi. Maganar kafa sansanin sojojinku a ƙasashenmu ba ma yi. Wanda daga ran da suka yi wannan fa, duk wani rikice-rikice da ake ikirarin ana yi a Gabas ta Tsakiya da su da Iran ko da su da Yahudu, ina ganin ya zo ƙarshe kenan. Sun tsira, sun samu damar kafa sojoji da kansu, su kafa sansanoni irin wanda suke buƙata, su ƙulla harkar diflomasi da dukkan ƙasar da suke buƙata. Amma wani abin da zai ɓata muku rai shi ne, ku waɗannan ƙasashe ne na Larabawa, yankinku ɗaya. Mutane sukan yi dabara su ce a daina maganar addini ko a daina maganar aƙida, a bar shi a haka. To amma idan Allah ya halicce ku a guri ɗaya, to ya kamata a ce kuna da wata hikima ta ƙulla wata kyakkyawar alaƙar da za ku amfani juna ba farraƙa junanku ba. Nakan yawan kawo misali da Turawa. Idan kai ba ka da hikima, to ka koyi irin hikimar da suka yi amfani da ita mana. Muna da continent a faɗin duniya, amma mafi akasari yankin da ya ɗan fi zaman lafiya nasu ne, saboda su sun yi hikimar ƙin yadda su rinƙa yaƙar junansu. Suna da bambancin yaruka, suna da bambancin addinai, suna da bambancin al'adu, amma sai suka yi hikima, suka yi military alliance, suka ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci, ta tsaro, suka ɗinke kansu. Duk wani yanki a faɗin duniya ko ta ƙasa za ta kawo musu hari, za su tankari wannan farmakin a bai ɗaya ne. Haka harkar kasuwancinsu, sai suka zama suna da ƙarfi, suna da iko a faɗin duniya. Amma sai suka yi hikima, duk sauran continent sai suka je suka rarraba kan mutane a wannan continent ɗin, suka ƙi yadda a haɗu, suka haɗa rikici da mummunar ƙiyayya da mummunar gabar da duk makamin da za ku nema ba za ku neme shi ba ne don wasu, sai don ku rusa kawunanku. Yanzu ku kalli ɓangaren Asiya. A iya cewa ɓangaren Asiya yana da girma, akwai wasu daga cikin ƙasashen Larabawa, akwai ɓangaren China da sauransu. Idan kuka kalli wancan yankin, China da Taiwan ba a zaman lafiya, South Korea, North Korea ba a zaman lafiya, Japan, duka ƙasashen an je an haɗa wata irin ƙulli da har duniya ta naɗe ba za a shirya ba. Kowa tanadar makami yake yi domin ya ga bayan ɗan uwansa. Sun je sun raba. Kun ga maganar a ce an samu haɗin kai a tsakanin irin wannan yankunan, ta yadda za su rinƙa tunkarar matsaltsalu idan suka tunkare su na yaƙi, ba ta yaƙar kansu suke ba, ƙulla harka ta kasuwanci suke, ƙulla military alliance suke yi. Wannan an riga an yi dividing ɗinsu. Dama su hikimarsu kenan, divide and rule. In suka rusa ku, suka haɗa ku faɗa da ƙiyayya da gaba, sai su zo su ce za su taimaki ɓangare ɗaya, shi kuma ɓangare ɗaya shi ne za a jefa cikin bala'i, wanda dama shi ɓangaren da za su yaƙa ɗin shi ne wanda zai iya zama barazana ga tattalin arzikinsu ko kuma ƙarfin ikonsu a faɗin duniya. Misali kamar ƙasar China, ita ce barazana, sai su je su duba wasu ƙasashe ƙanana-ƙanana, su ce za su ƙarfafe su, su ringa amfani da waɗannan ƙasashen suna karya China. Haka suke yi. In kuka kalli ɓangaren Rasha, ai ɓangaren Rasha babbar ƙasa ce a faɗin duniya. Ana ikirarin cewa ƙasar Rasha fa saboda girman ƙasarta, ita ce kaɗai ake iya samun bambance-bambancen lokuta har ya kai kusan gurare aƙalla zai iya kaiwa 5, saboda tsabar girman ƙasa da suke da shi. Mafi akasarin ƙasashe da dama da suke kewaye da wannan ƙasa ta Rasha, asali ƙasar Rasha ce aka gutsura ta koma waɗannan ƙasashe. Sai suka yi sauri suka je suka ƙara raba kan waɗannan ƙasashen da Rasha, suka ƙara haɗa mummunar ƙiyayya da gaba da duk ƙasashen da suke kewaye da Rasha, irin su Poland, ga su irin su Ukraine. Kai ina jin ƙasa ɗaya ce zuwa 2 suke da wata kyakkyawar alaƙa da Rasha, daga Belarus ina tunanin sai wace ƙasa ce ma suke da ɗan kyakkyawar alaƙa. Amma duk wata ƙasa da take kewaye da Rasha sun haɗa ta ƙiyayya da gabar da ko da yaushe yaƙi zai iya ɓarkewa, ana ma juna mummunan tanadi. Haka suke yi. Sai suka dawo Gabas ta Tsakiya, wannan yanki na Gabas ta Tsakiya, wasu ƙasashen da kansu suka zo suka tarwatsa su, suka yi raga-raga da su, wasu kuma suka zo suka haɗa mummunar ƙiyayya da gaba, suka kafa ƙungiyoyi na ta'addanci da za a rinƙa farmakar juna, ba za dai a taɓa samun zaman lafiya ko a huta ba. Haka suke yi.
Mu kuma Afirka dama ba a magana, kawai mu an bar mu da shugabanninmu ne, mun naɗa mana shugabanni fajirai, fasikai, azzalumai kawai aka yi, marasa imani da tausayi tamkar dabbobin daji, su kashe dabbar da ba za su iya cinye namanta ba, haka suke yi. Haka shugabannin Afirka suke. Kun san a Afirka ne kaɗai mutum zai zo ya sace kuɗin da ba zai ci ba, 'ya'yan shi ba za su ci ba, a ƙarshe ya mutu Turawa su riƙe kuɗin sun mallake su a matsayin gado kenan. Saboda dama kuɗin ba ta halattacciyar hanya ya kwashe su ba ya je kai ƙasarsu ya ɓoye, sai dai in yana raye ya dinga ɗan cin wani abu a ciki, amma in ya mutu fa shikenan wannan kuɗin labarinsu ya kau kenan. To wannan ai jahilci mafi girma da za ka yi a duniya kenan. Mu dama haka aka bar mu, aka bar mu cikin fatara da talauci, duk ƙasashen da suka ce ba za su mara musu baya ba ko ba za su musu biyayya ba, dama kun gama yawo, cuta ce, ta'addanci ne wannan, sai abin da kuka gani. Wannan shi ne hikimar ƙasashen Turawan yamma. Kuma wani abin mamaki, wai waɗannan ƙasashen suka kasa fahimtar wannan matsalar su ɗinke kansu. Duk da dai ba zan ce sun kasa fahimta ba, suna amfani da wata hikima ne. Wato akwai wani abu da ake amfani da shi a faɗin duniya, wanda za ku ji an ce ko pro-American ko pro-Russian ko pro-Russians. Wani abu da ƙasashen nan suke yi shi ne, za su je su samu ɗan ƙasarsu ne, a haife shi a cikin ƙasarku, a ba shi wani horo na musamman yana ma ƙungiyoyinsu irin su CIA, irin su ƙungiyoyin Yahudu, irin su Mossad kenan, da dai ƙungiyoyi da ake ƙirƙira na leƙen asiri, ko wasu ƙungiyoyi da ake kafa su domin cimma wasu muradai, a ba waɗannan asalin haihuwar asalin jinin Amurka ne, amma za a ce a Rasha aka haife shi, ko a Ukraine aka haife shi, ko a China aka haife shi, ko wani abu makamancin haka. 'Yan ƙasa ne amma ba 'yan ƙasa ba ne, amma duk wani horo da dukkan wasu abubuwa da ake buƙata su yi, ana so su yi ne don cimma muradan wannan ƙasar da ita ce tushensu. Idan suka haɓaka a wannan ƙasa, a sa su a cikin harkar siyasa, a kashe kuɗi ta hanyar ƙarfi, a ɗora su a kan karagar mulki, sai ya zamana cewa siyasar wannan ƙasar su suke sarrafa ta, amma asalin wanda yake kan wannan mulki ba asalin ɗan ƙasarku ba ne, wanda za ku ci moriyarsa, zai kare muradan ƙasarku. Yanzu idan kuka kalli abin da yake faruwa a Rasha, ai Zelensky, kai da ganin Zelensky ba sai an gaya maka ba, ka san Zelensky maciyin amanar ƙasar Ukraine ne. Kai ne za ka je ka faɗa yaƙi da ƙasar da idan duniya za ta ƙare ba za ka yi nasara a kanta ba. Za ka je ka kai mata farmaki, ka je ka ƙona refinery, ko ka ɗan kai farmaki wani guri, a zo a yi retaliation, a kai maka farmaki ta yadda sai an kusa rusa rabin ƙasarka. Maganar da ake yanzu haka fa, an kashe sojoji sama da miliyan 4 a tsakanin ɓangaren Rasha da ɓangaren Ukraine, kuma har yanzu ana nan ana ci gaba da yaƙin da ake ƙwatar ƙasarka, ana devastating ɗin ƙasarka. Yanzu misali a cikin wannan makon, in ce a daren jiya ko shekaran jiya, bayan hare-hare da Ukraine ta rinƙa kaiwa, ana ta hailing cewa ta samu dama yanzu tana iya kai long range attack cikin ƙasar, deep down inside Rasha, tana iya kai hari wuri mai nisa cikin Rasha, ana hailing ɗinta. A shekaran jiya zuwa jiya, Rasha ta yi retaliation, ta yi amfani da makamai kusan kimanin 570 da wani abu, wanda kusan makamai 480 da wani abu drones ne, sauran kuma duka ballistic da hypersonic missile ta yi amfani da su, ta yi devastating ɗin birnin Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine, wanda a wannan hari ana maganar an kashe mutane 27, an raunata mutane kusan 80 da wani abu. Wannan fa labarin jarida kenan, ba asalin abin da aka hallaka ba. Gine-gine kuwa da masana'antu da hotel-hotel, in kuka ga yadda aka musu flat to the ground, abin zai ba ku tsoro. An yi devastating ɗinsu, an lalata su, an rugurguza su. Kuma ɗan harin da za ka je ka kai a kawo maka wannan harin, sai kun yi mamaki, ba wani hari ba ne ƙwaƙƙwara. To haka fa lamarin yake. Kuma su waye suke ɗaukar nauyin wannan yaƙin? Amurka da ƙungiyar NATO ne. Su tun da sun san cewa Rasha ba mutanensu ba ne, Ukraine ba mutanensu ba ne, to ku kashe kanku, amma mu za mu rinƙa sponsoring ɗin yaƙin. Amma waye shugaban da muka ɗora wanda zai kafe yaƙin ba zai ƙare ba, sai kun ci gaba da galabaitar da ku, karen farautanmu ne. To wannan shi ne irin salon da waɗannan ƙasashe suke amfani da shi. Ƙasashen Larabawa su kuma masu mulkin ƙasashen ne, saboda su suna mulkin sarauta, kuma ita Amurka a duniya duk inda ake mulkin sarauta sai ta zo ta ce za ta yaƙi wannan shugaba, ta ce yana mulkin kama karya, ai mulkin zalunci ne, an daina mulkin kama karya, dole sai ka sauka. To a ƙa'ida shi ne ba wai so take sai ka sauka ba, a'a, yanzu ƙasar take so a raba biyu, rabin kuɗin ƙasa a rinƙa bata rabi, kai ma kana riƙe rabi, kai da zuri'arka, al'ummar ƙasar kuma suna cikin bala'i da masifa. To wannan shi ne tsarin. Yanzu misali irin ƙasashen Larabawa nan da suke mulkin sarauta, mafi akasari
sansanin sojin ƙasar Amurka da aka kafa a ƙasarsu ba fa don wata biyan buƙata ba ce ta ƙasar ko kare ƙasar, wallahi biyan buƙata ce ta masu mulkin ƙasar. Wannan sansani zai zama musu garkuwa gurin kare mulkinsu, amma ba don wata barazana da ƙasar take fuskanta ba, a'a, shi wannan sansani an kafa shi ne na farko barazana ga mai mulkin, na biyu kare mai mulkin. Idan wannan sansani yana cikin ƙasar yana existing, ƙasar Amurka za ta rinƙa ce maka babu wani mutum da zai iya maka juyin mulki ko ya kifar da gwamnatinka. Da zarar an yi barazanar kifar da gwamnatinka za mu rugo da gudu mu kare wannan gwamnatin. Sannan kuma kai kuma misali ga sansanin kana kallo, idan ka ce za ka bijire ko ka ƙi musu biyayya akan abin da kake so, da wannan sansanin za a yi plotting ɗin wani assassination a cikin ƙasarka ko wani tawaye a cikin ƙasarka kuma a rushe mulkinka, a ƙwace mulkin, a ba wanda zai mana biyayya. Wannan shi ne kawai hikimar ƙasar Amurka. Kar ka tsaya ka raba ɗayan biyu ko wani abu makamancin haka. Ita kanta ƙasar taka, siyasar ƙasarka da manufar ƙasarka su za su rinƙa ɗora ka akan abin da suke buƙata. Su za su sa ka yaƙi maƙociyarka, su za su sa ka yaƙi ƙasarka ta musulmi, su za su nemi taimakonka akan sai ka taimaka musu sun yaƙi wani wanda ya ƙi musu biyayya a Gabas ta Tsakiya. Wannan fa shi ne asalin muradansu a wannan yanki. Idan mutum yana so ya kai labari, dole sai ya bijire ma umarninsu. To bijire ma umarnin ƙasar Amurka kuma a irin wannan lokaci abu ne mai matuƙar wahala, sai ka kai namijin gasken da ya wuce tunani. Saboda abin da ya sa na ce haka, ku kanku kun kalli me yake faruwa yanzu da ƙasar Iran. Ina jin ƙasar da take da tirjiya da kafiya irin ƙasar Iran a Gabas ta Tsakiya, ina jin ba za a iya samun ta ba. Ba za a samu ƙasa ta Larabawa ko ta wata ƙasa a Gabas ta Tsakiya da za ta iya tirjiya a yi ɗauki ba daɗi da ita kamar yadda ƙasar Iran ta yi ba. Amma kalli ƙasar Iran ɗin yadda ake gumurzu da ita har yau abu ya ƙi ƙarewa. To ina kuma ga sauran waɗannan ƙasashe? Ai ba za su iya ba ai. Saboda haka dole haka za a ci gaba da amfani da su, kuna kallo ana kashe 'yan uwanku, ana tozarta su, ana tarwatsa ƙasashenku, wallahi babu abin da za ku iya yi saboda ku ne kuka miƙa wuya. Idan ko kuna so ku yi irin wannan yunƙuri, dama ma ta riga ta ƙare, saboda yarjejeniyarku da ƙasar Amurka shi ne ba za ku ƙera makamai ba, ba za ku kafa rundunar soji mai ƙarfin da za ta iya zama barazana gare su ba, sannan kuma uwa uba ga sansaninsu a cikin ƙasarku. To ya za ku yi kenan? Ba yadda za ka yi. Daga cikin sansanin ƙasarka kana kallo suna kai ma wata ƙasa hari, suna so su tarwatsa ta. Idan kuma ka kai ne a cikin ƙasar kake so ka ba su matsala, ai za ka sha mamaki. Wannan shi ne abin da duniya ya kamata ta fahimta game da matsalolin da ake fuskanta akan siyasar duniya, da abubuwa da ake jujjuya suna zama wani abu na musamman, wasu abubuwa na daban da dole sai ka rinƙa dipping, kana nutso, kana ƙara samun ilimi da bayanai sosai da za su rinƙa washe maka ƙwaƙwalwarka, kana fahimtar inda aka dosa. Wannan shi ne kaɗan daga halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Jama'a kada wannan bidiyo ya tsawo, zan dakata a nan, insha Allah a bidiyo na gaba zan ci gaba daga inda na tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.